Gaskiya ɗaya ce TV. A yau wannan tasha mai albarka mai suna Gaskiya ɗaya ce TV ta yi yunƙuri ta lalumo muku wata gaskiyar da ake ta ɓoyewa a yayin da za mu bayyana muku a cikin wannan bidiyo mai albarka. Shin wannan wacce gaskiya ce? Gaskiyar da kowa yake ɓoyewa yake dannewa a cikin zuciyarsa shine tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Bilal Villa. A yayin da kowa da kowa ya riga da ya sani cewa Naziru Sarkin Waƙa ya bayyanarwa da Bilal Villa cewa zai ba shi miliyan 2 ko kuma su yi waƙar tare. Idan har ba ku manta ba, Bilal Villa shi ya fara neman Naziru Sarkin Waƙa akan cewa da Allah yana so ya ɗora masa murya a cikin wata waƙarsa. A yayin da Naziru Sarkin Waƙa ya saurare shi kuma ya bayyanar masa da cewa shi a yanzu ba shi da wani sauran lokaci da zai tsaya yana yin waƙa, amma kuma zai ba shi haƙuri kuma ya ba shi kyautar miliyan 2. Idan kuma har bai yarda da wannan kyauta ta miliyan 2 ba, to ya yarda kuma ya amince za su yi waƙar tare. To amma sai ya yi jira har ya kai ga na wata 2, a yayin da shi Bilal Villan ya amince ya yarda da hakan kuma a halin yanzu an yi waƙa. To amma wacce gaskiya ce wacce mutane suke ta faman ɓoye ta? Gaskiyar ita ce wasu daga ciki suna cewa dama Bilal Villa ya karɓi wannan miliyan 2 da Naziru Sarkin Waƙa ya faɗa masa da wannan bas ɗin da bai wuce ɗango 4 ba, a yayin da ya jefa wata makiya a cikin bas ɗin. Wannan wacce bas ce? A yayin da mutane suka ce wannan kan makiya ce, shi ba jiniya ba, yana ta faman wawu-wawu. A'a, hakan bai dace ba. To amma menene dalilin da ya sa suke ta ɓoye wannan gaskiyar? Ba sa fitowa fili su bayyana. Wasu kuma gaskiyar da suke ɓoyewa shine sun kasa fitowa su ce waƙan nan ta yi daɗi, a yayin da wasu suke ta ɓoye gaskiyar lamarin akan cewa waƙar ba ta yi daɗi ba. To kai mai kallo da sauraron mu, me za ka ce duba da yanayin yadda wannan mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya yi abin da ya kamata kuma ya yi abin da ya dace, duba da yanayin wannan yaro ne kuma upcoming artist ne, a yayin da wasu suke ta faman cewa ba za ku duba 'yan kudu ba ne, za ku kalli manya-manyan mawaƙansu suna fama da ƙananan mawaƙansu a koda yaushe, duba da yanayin yadda suke so a ce su wa'innan mawaƙa ɗin sun kasance su ma sun bayyana, duba da yanayin rayuwa su ma za su iya shuɗewa nan gaba kaɗan. To a yayin da kuma shi Naziru Sarkin Waƙa ya yi shiru ya koma gefe, duba da yanayin yadda waƙar ta yi trending 100%. Duka-duka a nan za mu dakata, amma mai kallo da sauraron mu muna so mu ji ra'ayinka. Yaya wannan waƙa ta More take a wajenka? Shin ta yi matuƙar daɗi ko kuma dai a kai kasuwa? Idan har ta yi matuƙar daɗi, kar ka manta ka yi mana comment. Idan har kuma ba ta yi daɗi ba, shi ma ka yi mana comment. Sannan kuma Naziru Sarkin Waƙa ya yi abin da ya dace, kuma sannan ya yi abin da ya kamata a ce ya yi, duba da yanayin yadda rayuwar take a yanzu haka. Shi fa Bilal Villa yaro ne, bai wuce shekara 21 zuwa shekara 22 ba, a yayin da shi kuma Naziru Sarkin Waƙa ya doshi shekara 40, ko da a ce bai kammala ba ya kai shekara 39. To amma su masu kallo da sauraron mu su za su faɗi ra'ayinsu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Gaskiya Ɗaya ce TV. To duka-duka a nan nake ce muku mu haɗu a shiri na gaba. Idan har ka kalli bidiyon nan namu, kar ka manta da yi mana subscribe, like, share, comment. Muna matuƙar godiya. Mu haɗu a shiri na gaba.